Adamu daga ina kake? Na yi sallama ko amsa sallamar ba, amma kina tambaya na daga ina nake. Me ne maka ne? Sai mu abin da kaga dama. Kana ga wulakanta ni. Mace ba ta da galiyo. Ba sai jama'a. Ba ta da wata kima. Ne? Ban kuturu yayi kadan. Malam sake ta. Na sake ki. aiki na haukatarwa ko na kasarwa sai mun yi za ta tafi can gulubul kidimani. Turkashi aiki ga mai kare ka shahararren kamfanin nan da kuka sani mai suna DHR Production sun yi adon guran kawo muku wani shahararren fim mai suna Kallabin Kishiya. Wai ta yaya ma kika yi sakaci har kika zo dinga auro miki mata irin waɗannan? Kaya bani wani aiki na dare 3. Kawata sai dai ki gani da ciki duk ya dane ne. Fim da yake dauke da abubuwa daban-daban, yanayin zamantakewar aure, yanda ake aure saki. Sani Sadiq ne a cikin fim din. Shi yake arin gidan ƙuri'an mata, ya auri wannan ya saki wannan. Ina so zan ƙara aure. Anya wannan yaron ina da hankali ba. Anya bai ci kai ba. Fim Kallabin Kishiya yana dauke da faɗakarwa, ilimantarwa, wa'azantarwa, yana dauke da kuma manya-manyan jarumai daga masana'antar Kanewo. An introduce Lawan Kra. Kallabin Kishiya. Yanzu na kasa cika burina. Kallabinta za ki kawo mana, za mu yi miki sihiri a kallabinta, sannan za ta haukace. Adamu so kake ka tozarta ni a duniya. Adamu ya samu aiki na hazikin darakta Ahmad Aliyu Tagi tare da haɗin gwiwar wannan shahararren daraktan da kuka sani Tahiru Lawan Yaro. Maza suna da kwaɗayi. Ta yaya za a ce mace kamar ki wai namiji fita ya barki a gida? Inda yana da wayo, yana da mata zabgegiya, ga fari, ga tsayi, ga ido, ga ushirya. Me yake nema kuma dan Allah dan Annabi? Ai rashin wayan. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa, ku taho auku da farkwatanku, kada ku sake a baku labari. Kallabin Kishiya na nan tafe.